PTF ya bar ta ba cuta. Duk mukaman nan bai yi rijiyar mai ba, bai da bene na hawa gidan shi ba cuta. Bai da estate a kasar mu kaf ku dudduba, bai da jirgin kan shi kasa ku dudduba, bai da kamfani ko da nan kan burji, bai da supermarket bai aje shago ba, bai da kodaki da ya kasar waje ba bai aje naira ba a kasa ta turawa, ba kabilanci zuciya ta saba ba, baba bai nuna kiyayya bun kirista ba, da musulmi da kirista na gidan